ababe guda 6 da ke nuna cewa budurwarka tana son ka da gaske. Idan yau ne ka fara haduwa da bidiyo ta, kafin mu shiga cikin bidiyon ka taimaka ka danna like, sannan ka yi partajen wannan bidiyon saboda wasu suma mutane su amfana. Ta wannan hanyar ce kawai za ku yi mana wannan abun saboda mu ji daɗi, gobe ma mu kawo muku sababbin bidiyo. Na gode, mu shiga cikin bidiyon. Abu na farko shine tana neman kowane irin dalili domin ta samu ta yi magana da kai, saboda shiru a tsakaninku yana sa ta jin ba daɗi, saboda soyayyar da take maka soyayyar gaskiya ce. Abu na biyu shine tana kallon ka a cikin natsuwa a sirrance. Akwai wani kallo da mata suke ma wasu mazajen da suke so a sirrance, wanda wannan shi ake ce ma satar kallo, wanda idan ma a ce tana kallon ka sannan ka kalle ta kai kuma a cikin surprise, hakan ga cikin surprise, cikin ban mamaki ka kalle ta a haka, nan take zaka ga ta durƙusar da kanta saboda tana jin kunyar ka. Abu na uku shine haɗuwar idanuwanku yana ɗaukar lokaci mai tsawo. A lokacin da kuka kalli juna, le contact des yeux ko kuma in ce eyes contact, lokacin da kuka kalli juna, to wannan kallon yana ɗaukar lokaci sosai kafin ku daina kallon junanku. Wannan alama ce da ke nuna cewa tabbas wannan matar tana son ka. Abu na 5 shine halayenta suna canzawa idan tana zaune kusa da kai. Wasu matan wasu ɗabi'un sukan daina su ne ba don suna so ba, amma sai don masoyinsu baya ƙaunar waɗannan halayen da suke yi. Shi yasa wasu lokutan zaka ga sai ka ji an ce ai wance tunda ta haɗu da wani wasu halayen ta daina su, wance tunda ta haɗu da wani kaga wasu kyakkyawan halaye da take yi, saboda abubuwan da baka so, musamman ma idan ka nuna mata cewa baka so, to matar da take son ka ba za ta ƙara aikata waɗannan abubuwan ba. Abu na 6 kuma na ƙarshe shine tana yawan dariya idan tana kusa da kai, musamman ma ko da ka zo kana bada wani labari wanda a ce ma wannan labarin bai bada dariya hakan ga, to ita sai ta yi murmushi, duk dan tana da buƙatar daga farin cikin ka. Idan ka tsaya ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe, shin wata alama ce kake nuna ce maka budurwarka tana son ka da gaske? A cikin wannan bidiyon mun zayyano ababe guda 6, ba mu sani ba ko ku kuna da su, rubuta mu da su a ƙasan komantar. Kada ku manta ku danna like, ku yi komante, sannan kuma ku yi partajen wannan bidiyon saboda wasu su masu amfana. Na gode.